Ba zan zauna ba. Kuma ni babu abin da zaka faɗa min. Duk wata magana da kake da ka je ka samu lauya da alƙali na miƙa musu komai. Mana za su ɗaure ni za su kai ni gidan yari mai mana. Mana za su ci mutunci na. Ki tuna da cewar kifi matata ce. Ki tuna da tausaya miki da ni a baya mai mana. Me yasa za su ɗaure ka? Baka da gaskiya ne? Ina da ita. Ina da gaskiya. Ina da gaskiya. Tabbas kuɗi da yawa sun salwanta. Harkar ce ne wa hawan kawara. Wallahi na yi asara da yawa mai mana. Kuɗin nan wallahi ba za su da gaba ɗaya ba. Kenan ka salwantar da dukiyar maraya? Ka ci kuɗin da ya haramta a gare ka? Ka bani ansa mana. Ki daina faɗa haka mai mana. Allah jarabawa ce ta faɗa dukiyar nan. Haka ne. Jarabawa ce, awali kai ne jarabawa. Mugu azzalimi, Allah ya isa tsakanina da kai. Maimuna, idan maganar auren nan ce, wallahi na rantse miki da Allah na fasa inda ita daga miki hankali ba zan yi ba. Kar ka ba kanka wahalar rantsuwa, kar ka fasa. Idan maganar aure ne ka je ka yi, ba maganar aure bane a gabana yanzu. Ni dai dukiyar ɗana ta dawo, shine damuwata. Maimuna dan girman Allah ki taimake ni. Za su ɗaure ni kuma wallahi kuɗin nan ba za su dawo duka. Ka tashi a gabana. Ba na ma son ganinka. Ka fita kawai ba na son ganinka. Ai daman na san ba za a wanye kalau ba, Malam Awwal. Kawai ka tafi ka kyale Maimuna. Dan Allah ki roƙa min ita na fasa auren nan wallahi. Umma za su wulakanta na mutanen nan fa. Na ce kawai ka tafi ka kyale ta, don bai kamata mu ringa barinka kana zuwa kana zama da ita ba, saboda komai na iya faruwa. Malam Awwal, tunda ta ce ba ta son ganin ka, sai ka fita ko? Khalil. Ta ce ba ta son magana da kai, Allah mu je waje da Allah. Ba ta son magana da kai, mu je. Kotu ta gama bincike, aka gama bin diddigin dukiyar da Awwal ya salwantar, aka haɗa ma gaban alƙali. A sakamako da muka karɓa yanzu na bincike, an yi wa kamfanin rijista kuma an yi talla na sayan ma'adanai da sauran kayan recycling da wasu kaya 'yan kaɗan suna jibge, sannan an fitar da wasu jimlar kaya da aka saya da wanda aka fitar duk bai fi na miliyan 500 ba. An yi gyaran ofis, an ɗebi ma'aikata, an kashe kusan naira miliyan 200. A banki a yanzu akwai sauran naira miliyan 150. Kudin da ya kashe ya kuma kashewa kansa na abin da ya shafi sutura, kyauta, mota, ciye-ciye da lashe-lashe ya kai kimanin naira miliyan 100. Na ciye-ciye da lashe-lashe kenan da mota da ya siya da kyaututtuka da ya yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban kashe wa Bashar miliyan 10 ba a shekarar nan. Muna packaging ne. Duk